da wannan runa da nake kun shiga kun shiga umarnin da nayi muku da ku je ku kamo min aljana ku ruwa tunda na ga sarkan na ba sa son aure aljana ku ruwa ni kuma duk abin da na tsa a gaba dole sai na ga ƙarshen sa me za su iya ba za su iya yaƙi da ni ba You're